Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tunibu ya umarci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da ya je sulhunta da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi Musa Kwankwaso da sauran dukkan wanda ke shirye ya shiga cikin jam'iyyar ta APC. Tinubu ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano bayan hukuncin kotun koli da ya tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Shugaban ƙasar ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar Kano da su shiga tattaunawa da kowane mutum ko ƙungiya ko kuma jam'iyyar siyasa da suka shirya shiga cikin jam'iyyar ta APC domin samun haɗin kai da ci gaba na jam'iyyar da kuma jihar Kano. Umarnin shugaban ƙasar da ya sanya kaɗuwa ga dukkanin masu ruwa da tsaki da jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano yayin tattaunawar lokacin da shugaban ƙasar ya bayyana wannan bukata. Shugaban ƙasar dai ya nuna ɓacin ransa kan kiran da wani jigo a jam'iyyar ta APC ya yi na naɗa ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wani mukami a gwamnatin tarayya, inda fuskokin shugaban ƙasar suka nuna ɓacin ransa kan wannan. Jaridar intanet ta Politics Digest ta ce bayanan da ta tattara sun nuna cewa tuni ma aka miƙa bukata ga dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP da suka haɗa